mun san kun san irin abubuwa alheri da muka sa kansuloli zaɓaɓɓu ko? Kowa ya ga irin yadda suka fita suke aiki a mazaɓinsu ko? To ku jira ku saurare mu. Ina godiya. To ai ban ma ce komi ba, amma kuma kuna ta murna kuna ta murna. Waɗannan alherai da suke zuwa, kuma kuna da zuciya, kuna da son taimakon al'umma na mazaɓin. To wannan layin na dosa, wannan layin na dosa